idan kana tare da budurwanka lokaci ɗaya kaga ta sauya maka, za ka kira ta ta ki ɗauka, ko kuma idan za ta ɗauka ba za ta ɗauka akan lokaci ba sai ka yi ta kira, ko kuma ma ta ki ɗauka bayan duk yawan kiran da za ka yi sai ta gama ɓata lokaci ko ta ɗauki kwanaki ko ta ɗauki awanni kafin ta fi kira. Ko kuma ka tura mata text ko ka tura mata saƙo a WhatsApp ta buɗe ta ƙi reply, ko kuma ta ƙi buɗewa da wuri, ko kuma abu makamancin haka, ko kuma kuna cikin waya da ita kawai sai ta kashe, kai ta kira ta ƙi ɗauka. Irin wannan sai ya sa matashi ya ɗaga hankalinsa ya gara gane to me ya mata, me yasa a baya ba ta masa haka, sai yanzu da lokacin da soyayyar ta yi ƙarfi a cikin zuciyarsa za ta fara masa haka, ko dama ba ta son sa ne. Sai mutum ya gagara gane me ya kamata yi. Ba komai bane dan uwa, banda tana so ta gwada ka ne daga shin idan irin haka ya faru kai din zaka kama kanka ne, zaka kama mutuncin kanka ne, ko kuma za ka yi ta zubar da mutuncin kanka, kai ta kiranta, kai ta tura sakonni kana so ku daidaita, kai ta bibiyanta kana damun kanka, kana dora wa kanka damuwa, ko kuma za ka nutsu ka kwantar da hankalinka ne ka ce ka ci gaba da harkokin gabanka, ka kyale ta kamar ta kyale ka har sai lokacin da ta gama shirmenta ta neme ka. Wannan shine abin da za ta jira ta yi. Za ta nutsu ta kallon motsinka, duk wani movement ɗinka tana gani, tana jiran ta ga wani irin reaction za ka yi idan haka ya faru. Daga lokacin da ka zubar da mutuncin kanka ka ta roƙonta, kana ɗaga ma kanka hankali, kana ta roƙo, kana ta tura mutane su je su shawo ma kanta, baka san me kai mata ba, haka irin wayannan abubuwan da za ta fahimci wa kai mai rauni ne, kuma daga nan za ta samu daman control ɗinka, ta juya ka ta ga dama, saboda kai wasa ma har dokoki za ta iya sa maka, saboda ta tabbatar da cewa kana mata so ba na wasa ba, kana mata so sosai, kuma har ma mutuncinka za ka iya zubarwa saboda soyayya ta. To daga nan kuma za ta fara maka wasa da hankali, za ta kaɗa kai da ta ga dama. Idan kuma ka kama kanka, ka kama mutuncin kanka, ka nutsu, ba zagi, ba yawan kira, in ka kira ka ɗan kira sau ɗaya sau biyu kaga ba ɗauka sai ka kyale ta, daga ka ɗan tura sako sau ɗaya sau biyu kaga ba reply sai ka daina kira, da sauran ta ga dai ka kama kanka, ka je ka ci gaba da harkokin gaban ka kyale ta. Ta gama jira ta ji shiru ta da kanta kuma ta neme ka, duk faɗin da za ka yi shiru za ta yi, kuma haƙuri za ta baka. To daga nan za ta fara bin ka hankali, za ta ɗauka cewa fa kai ɗin fa mutum ne wanda ya san kima da mutuncin kansa, za ta na respecting ɗinka, ta san cewa namiji ne na gaske. To daga nan kuma babu reni tsakanin ku. Amma ba hakan ba yana nufin cewa za ta ne guda ka bane, a za ta yi ta maka gode ta wasu hanyoyin kuma daban, amma wannan ba za ta ƙara ba, kuma za ta na respecting ɗinka. To wannan shine abin da yake faruwa mafiya yawa idan irin wannan abu yana faru. Idan yanzu ne karo na farko da ka fara haɗuwa da bidiyo na, ka danna following, kuma kai liking idan ka ji daɗin bidiyon, kai sharing kuma saboda wasu su amfana, kuma kai reposting, kai bukatan wasu ma suna amfanuwa da irin videos namu saboda yana da matukar amfani. Idan kuma kana da tambaya ko wani ƙarin bayani, ka rubuta mana a comment section.